So from here, no ga chop no ga bo. What for this one? Wawa, a fatin mana kan abu a kashe mu. Kaga ba ko ba ake da ya hana ka. Ya ba no side dia. Ya ba go no side dia. Ko ku ba mai ku wata ko yana. Fire service in Nigeria. Hey! Hey! Wawa. Awa ada ba awa bi mata alquran ta ba awa nan gurin